ina za mu je tunda dai mun kauce. Shugabanni sai ku gyara, masu kuɗi sai ku gyara, 'yan kasuwa sai ku gyara, talakawa sai mu gyara, malamai sai ku dage da faɗa ko mun gane. Duniyar nan ɗan take ce, fara kuɗin takaice, kai ne ba aiki amma sai zagin shugaba ko gwamna. Ya kamata dai mutuna. In mulki kake da shi sai ka tafi ka bar shi, sannan kuma ai da shi. In sarauta kake da ita sai ka tafi ka bar ta, sannan a da wata. In kuɗi ne kake da su sai ka tafi ka bar su, sannan a kera wasu. Komai ya zamna ka ƙarshe sai ka yi da shi. Wayo duniyar nan ina za mu je ne. Wasu na farin ciki, wasu na bakin ciki, haka Allah ya rubuto, mu kuma mun biya foto. Allah ka sassauta, ba da mu ba da annabinka, wanda dan shi ya kayo mu shugaba na ma'aika. Dan haka kuɗi ko mulki ka surfe maka ido, a nan za ka bar su. Da abin da ke da farko lallai yana da ƙarshe.